kunya. Na ne raba alkhairi wanda yake jaraban jari, ga wanda yake aiki ƙuri'ar mu take mana tasiri. Mai kishin talakawa ne ya cika mana kyakkyawan buri. Audigar kowa ya amsar ku a gobe a tarayya. Muhammadu Dan Ali, Ni ma na yarda ƙwararre ne. Muhammadu Dan Ali, Kai a fagen mulkin gogagge ne. Muhammadu Dan Ali, Babu hawan sahudu dan baiwa ne. Muhammadu Dan Ali, Babu hawa na biyar ɗin ma shi ne. Muhammadu Dan Ali, A dukkan 'yan majalisunmu Muhammadu Dan Ali, kai kudiri san babu kamar namu. Muhammadu Dan Ali, Shan lallai babu kamar namu. Muhammadu Dan Ali, Waye gina gidan wuta a gari, Muhammadu Dan Ali, waye hanyoyi jeri-jeri, Muhammadu Dan Ali, waye yayi gada gaban komi. Muhammadu Dan Ali, Bawa min waye ya kamar nashi, Muhammadu Dan Ali, ni ma sai na daɗa zaɓar shi. Muhammadu Dan Ali. Waye biya ta